Sunana Suleiman Bosho, kamar yadda kuka sani. Ina gabatar muku da Meta First ƙarƙashin jagorancin SS a sayaya. Sunana yace Babangida. Muna gabatar muku da Meta First ƙarƙashin jagorancin SS a sayaya. Sunana Salisu S Fulani. Ina gabatar muku da Meta First. Sunana Maimuna Muhammad wanda aka fi sani da Maimuna wata yarinya. Ina mai gabatar muku da hajin mu ta Meta First mai farin jini. Ismail Khalil Ja'en shine sunana, ina mai farin cikin gabatar muku da Meta First. Sunana Aisha Ibrahim. Ina so in gabatar muku da Meta First. Na ƙwaru kullum SS a sayaya. Ga mu a wannan guri muna gabatar muku da Meta First mai alkhairi, al'umma faɗin duniya gabaki ɗaya. Ku zo mu yi Meta First, a yi Meta First da alkhairi. Wai mashin SS a sayaya? Menene Meta First? Meta First wani abu ne wanda ya zo ya yaƙi talauci, ya zo da abubuwa daban-daban a cikinsa. Meta First wani